Allah amma fa da Allah dinga action sosai fa mun dai komai ga kwallo ne fa ai director yau wannan ne location din ko nan ne ina jaruman suke yau ga mun yawwa masha Allah yawwa da Allah ina son yanda abin da nake so in tsara ya kyau so nake wannan film din yafi kowane film kyau kuma ku yi abin da za ku suna ku yi abin da za ku suna fa yanzu abin da labarin na abin da ya kunsa shine saurayi ne yake soyayya da budurwarsa suna matukar soyayya yana matukar son ta har magana aure ta shiga tsakani kawai sai lokaci daya ya ga ta fara juya mai baya tana jajjanye masa sai ya fara bincike sai ya gane ashe abokinsa shine yake zuwa yake zuga ta yake hure mata kunne akan ta rabu da shi ta so shi to abin da yake faruwa kenan shi kuma wannan saurayin sai yanke hukunci akan abokin nan nashi yana ganin zai hukunta shi sai ji labarin yana saman wannan dutsen yana ganin ya saman dutsen nan abin da zai kawai zai hankado shi kasa ne daga saman dutsen nan zai fado kasa zai fado ya fado nan kasa ne zuwa nan daga saman zai hankado shi kasa to idan ya hankado to mu ko yanzu abin da muke so mu samu a nan wajen duk wancan labarin zamu samu daga yanzu abin da muke so mu samu zamu dauki mutum ɗaya a saman dutsen nan yana tsaye a saman dutsen nan ɗaya kuma zai zo yana zuwa kawai zai hangado shi ya faɗo nan ƙasa ya duro a nan wajen kun gane a cikin ina za mu kai ku zo mana ku fito wajen mana ana tattauna ba ko muna magana yanzu kai ne yanzu saurayin nata kai kuma kai za a samu a saman dutsen nan yana zuwa kana ji zai hankado ka zai ma arin gizo mai kan tururuwa ta baya za ka to a sandare zai hankado ka tawo ka faɗo baya gaskiya fa ni fa ban gane za a hankado ne za a daga saman nan za a hankado ka ba suna kake so kai ba ka taba ganin an yi suna da cikin sauki dole ba sai ba ka faɗo fa daga kan dutsen nan hakuri za ka yi kawai ba wani ciwo ka ji sosai ba daga fa saman dutsen nan kawai ka taho daga baya ka faɗo shine wannan gaskiya ni ba ga shi zo mu je zaka fahimta zo mu je yawwa me kyamara da Allah ka samu kai zoomin ka dauki wide shot so nake shot din nan ya kyau dan idan fa baka samu ba ko so goma zai fada sai ya fada ya ka samu mun fadu wannan sosai inda zai fada ya daki can wajen ka daukan mun wajen ya fito sosai daukan mun har da za wanda zai da kai ma mai rubulanta ka dinga karkato da sosai ka dinga haskowa saboda ka dinga haske sosai sannan za mu samu mutum ne yau kana ji yanzu yana tsaye a nan saman dutsen nan irin yanzu kai ka zo a kasace yanzu za ka zo ka mai shautin haka daga mai murya kana kai yana tanka maka kawai ka hankada shi da hannu biyu za ka wantsila shi dan yi sufa ma ya tafi kai kuma yana hankada ka kana jina yana hankada ka kawai ka tafi a sandare ka san yadda mutum za ka mutum a sandare ya tafi haka a baya kawai nake so ka tafi a sandare kamar kifi kawai ka da tawa kenan ka gama ka fahimta ko can ka samu kanka ko dan gefen dutsen can ne in ya dan daka kawai ka dan karan ya ciki shikenan mun samu abin da muke so shikenan ka gama kuma in na faɗa a nan gurin sai tashi in ci gaba da fim ko za ka ci gaba da fim ba to ai wallahi ko ita ka jefa a nan gurin wallahi ba zai mu balle ni mutum faɗa nan wajen to misali yanzu dan ka faɗa ta nan wajen mutum nawa ne suka yi haka kai yanzu misali kai in ka ji manyan jaruman da kake gani yanda suka yi suna yanzu kai ka san yanda suka kai a banza kake ganin su Alinu kana ganin sun yi suna sosai kana a banza a gaya ma sun yi a wani labari na taba ji Alinu a saman jirgi yana gudu ya wuce a gajimare aka buɗe kofa aka turo Alinu ya tafi yanzu ka ci gaba da ganin shi yana rayuwa sai ba an sha wahala ba ake yin suna sun ba ka iya ba yasa ka nace fa da yasa na ce producer in ya san za a wanda zai bani matsala ne kai ma ya turo mu ba haka ni nake aiki na ba yanzu a kawai faduwa daga nan wajen minti nawa ce zaka ce wani wannan wallahi Allah wannan ko dutsen da shi din aka sake jefa nan wallahi bai ma sai ba ni mutum in dai ba haka ba to ba za ka taba yin suna ba ai in dai ba irin wannan abun ba ni yanzu nan ka san wahalar da na sha kafin ne aikin nan kawai dan fada ta nan wajen shine zaka tsaya ka dinga cewa ni wani ka fada ta nan wajen ba za ka buru ba za wannan wajen gwada ma yanda ake za ka ga yanda za ka gane kawai ban fa ka tsaya ba a haka fa in ka tsaya a haka kai yanzu in ka tashi kana zuwa kawai kana zuwa ba an ka dole ba kai ba ba an ka dole za ka yi ba nuna ma yanda za ka yi in ka tsaya yanzu kai a haka yana zuwa yana hankada ko a haka za ka je ka ga a kan wajen kanka dan da kike wajen kike na fa wani abu ne mai wahala da na ta haka na ta tafiyan ma za ka yi ma ka san idan jaran musu ka san ku ana samun wani gabu ana ta haka din ma tafiya za ka yi tafiya zan yi wajen yanzu ya umarni kake ba ni daraktan kake ba me ba da umarni kake ba umarni a ba wai umarni ke ba so kake tantama kake dan kanye ba zan iya ban gwada ma ko a zan gwada ma ni ka gani